hanya wannan yaron da zai yi ko dai akwai wasu a ciki ko to mu shiga mu gani. Nama ya yi dawa. Dawa ta yi nama na bishirinka. Kai ka tsaya. Yau kaji za mu ci. Dan kwale. Za ka ci ko zan ci. Ai kwallala ba zan baka a nan ba. Yanzu ni za ka yi ma haka. Alƙur'an fucika ba zan baka ba. Na tura ka na ce je ka sano shi. Ai baka je ba. Ai gani ne muna tare. Albihirinka. Takanda. Idan kana so kaga wani mutumi can ya zo siyayya to kai ma je ka jarraba sa'arka. Idan har ka sano shi ka dan sabo wani abu to sai ka zo mi 50-50. Yanzu kake ga alhajin can ba zai gano mu ba. Ba zai gano mu ba domin wannan mu da zamu fito sai mun yi addu'a. Ko ya kace ai yau rabaje za mu sha. Amma ka sani cewa yanzu kyau a ce ka bani ko 700 ce. A sisi a ni ba zan baka ba. To yanzu ka jira ni nan. Ni kuma zan je na ga aljihun da dan nauyi na mu. Ka je Sai in je in dauko abin da ke aljihu. ka je sai mu hada da wayannan sai mu raba. Dan je ka mana. Kai sauri ka kula fa. Akwai hadari harkan nan. Yau wato